sanadiyar soyayya Nabila kin shiga zuciya komai in zanayi yan mata sai na sadaki sanadiyar soyayya Nabila kin shiga zuciya komai in zanayi yan mata sai na sadaki Nabila kin shiga zuciya kin mamaye ruhi na ta ko ina kin zagaya rasai na jikina ko ina duka kin kewaya na baki amana rike kar da ki yarda na shawaya Nabila kin biya haske na idaniya labarin rayuwata da Nabila masoyiya mun taso tun shaƙo jini ɗaya makaranta kafin na je gunta sai na zagaya tafiyar mu iri ɗaya ko ina muke ba ma wariya makaranta guɗaya a gida ba guɗaya mun zama tamkar tagwaye da ni da Nabila a ko'ina tasirin rayuwata da ita Nabila a dangana amma mun ɓoye sirri cikin rai mun yi mu bayyana abin na damunta haka ni ma a cikin zuciya